Wannan video din zai koya maka yadda zaka iya sauke wannan film din akan wayarka kai tsaye cikin sauki. muka kawo muku tsarin da za ku iya sauke kowane fina-finai akan wayar ku cikin sauki, saboda YouTube in muka ɗora video din nan Indian Hausa suna ɗora mana abin da ake cewa copyright, suna cire shi da kansu. Shi yasa muka ga mun kawo muku wani tsari wanda za ku iya ku yi downloading wannan fina-finan din ku sauke shi kan wayar ku cikin sauki. To kafin mu koya muku yadda ku iya sauke shi, shine abin da zaka fara yi na farko shine ka manta ka danna mana alamar subscribe a nan wajen, ka danna wannan subscribe kyauta ne ba sai ka kashe ko sisin ta ba. In ka danna subscribe haka da kai mana subscribe, kun ga yanzu haka ka danna mana alamar subscribe, sai ka zo ka danna alamar ƙararrawa haka. In ka danna sai ka danna wannan inda aka sa all din nan, sai ka danna wannan all din, saboda amfanin all din duk lokacin muka saka video da a sanar da kai kai tsaye. Sannan kuma kakka manta ka yi mana liking a wannan video din, ko kuma kakka manta kuma ka danna mana comment duk wani film da kake so sunan shi ka ajiye mana shi a ƙarshen wannan video din, saboda haka zai taimaka mu samu muku fina-finan da kuke so. To bayan haka yanzu zamu shiga kan darasin yadda za ku iya downloading din wannan film din. A kai tsaye haka zaka fara zuwa kan inda aka sa wannan arrow din da kake kallo gashi nan, wannan zaka zo ka taba shi. In ka taba shi zai kawo maka wannan fuskan, bayan ya kawo maka wannan fuskan da aka zo dai nan inda aka sa video download. Kun ga wannan video din a kowane lokaci da mun ga ajiye muku description din video din da ku download. Ka zo ka taba shi kai haka kai tsaye zaka bar shi yayi loading. To da ya loading dai kawo ka cikin wannan website din namu da ake cewa medium.com. to kai tsaye zaka ga duk wani bayani na wannan film din gashi zaka iya karantawa duk da yanda abin da yake faruwa, sannan sai kaga abin da ake cewa download daga nan ƙasa. Da kaga wannan download kai tsaye da ya kawo ka wannan fuska, abin da zaka yi na farko zaka zo daga nan ƙasa zaka ga inda aka sa download here, zaka ga inda aka sa download here, kai mai ka danna wannan download here din nan. In ka taba wannan download here din zaka ga ya dan loading. To in yayi loading zaka fara tsayawa ya baka wannan fuskan, zaka ga daga nan wajen yana getting 1 to 0. In yayi kai 1 to 0 duk kama abin da ake cewa wannan escape, sai kai danna kan abin da ake cewa escape haka. To in ya kama escape din da zaka jira ya gama loading, yana loading. To daga nan wajen zaka ga zai iya kama allow ko ya kama, in bai kama allow ba zai iya kama wannan details na wajen. To in ya kama wannan details din sai ka zo ka taba wannan details din. To da ka taba wannan details din da ga ya baka dama ka yace kai allow, da ga daga nan ta ya ba mu abin da ake cewa allow. Daga nan wajen kuna ganin sai mu zo mu danna abin da ake cewa allow, kuma ka danna wannan allow website din nan. To dai loading, in yayi loading kuna gani dai baka wannan fuskan, da ya baka wannan fuskan abin da zaka yi kai tsaye. To kaga daga nan farko da ka iya watching din video din ta nan, in kana so ka watching din shi online da ga wani hoton kai watching din shi ya fito, kuma ba ka iya watching din shi ba a online
zaka iya sauke shi kan wayarka kai tsaye. To kaga gashi nan ga video din nan ya fito ma, kana iya ka danna kan abin da ake cewa watch ina wannan bai ma play, zaka iya ka cigaba da kallon shi a online. Don ma kai kallon shi a online ba, kana iya zuwa ka taba wannan abin da muke cewa wannan arrow din, kana iya ka taba shi. In ka taba shi haka zai zo, zaka taba shi zai zo baka dama ya ce ka sauke wannan film din ka gani kan wayar ka. Zaka zo ka danna wannan wannan abin da ake cewa download anyway. Don ka taba wannan download anyway din nan haka, to kun ga haka zaka ga shi ya gama loading. To in ka gama loading ne kama sai ka sa down wanda sai ka zo ka danna down now. In ka danna kan down now zai kama abin da ake cewa details, daga nan sai ka zo ka taba wannan details din. To da ka taba wannan details din zaka ga video ɗinka ne yana downloading a nan wajen, zaka gani zaka ga gashi nan yana downloading, kuna ganin gashi nan yana downloading gashi nan. To yana downloading, kana iya stopping din shi, kana iya ka ci gaba ya ce da downloading. To shine ta kamo bayani yadda zaka iya downloading kowane fina-finai wanda baka daura. To kuma daman gaban muku video, kuma akwai security wanda daman gaban kun ga tsaya kuna kallon kowane sabon film, saboda akwai code da zamu sa wanda dole a video din ne zaka iya gani. To mun ji daɗin wannan, in kun ji daɗin wannan video ɗin ka kuma ta ku yi like ku share da ƴan uwanku. Nagode.